saboda ganin yadda siyasar take. Na farko da yawancin yaran namu da suka girma duka sun bari, da yawa ko da yawa daga cikinsu. Abu na biyu, ganin yadda wasu suke ta wasa da kuɗi a wannan ƙaramar hukuma, musamman ganin yadda kuma suka tsiyata mutane don kuɗin su yi ƙanshin ɗan goma a gurinsu. Da yawa mutane daga ɓangaren mu sun yi wannan tunani, su ma daga ɓangaren sun ɗauka cewar ga baki ɗaya sun share tsarinmu, sai a ce waye. A wannan lokaci sai a yi shiru, amma yanzu an ce waye, ai ga amsoshin nan sosai. Saboda haka wannan zuwa da na ya yi ma'ana, kuma shi ɗan takararmu kwanan nan ya je ɗaurin aure. Mun ga yadda mutane suka fito a wannan ƙaramar hukuma ta Bichi suka tare shi da shi da abokan tafiyarsa. Wancan na farkon, wasu daga su can an ce tabarmar kunya da hauka ake na ita. Sun je wasu daga cikin yaranmu ciwo ba gaira babu dalili, amma dai ana ɗaukan mataki, kuma kuma daga ɓangaren ku ɗauki mataki, domin su gani suke gabaki ɗaya sun saye kowa, babu wani mai farcen susa a Bichi. To kamar yadda aka yi bayani, ita kwankwasiya darajar ta yawa ne da ita. Idan mutum yana cikin kwankwasiya, komai mugun halinsa, komai rowarsa, komai rigimarsa, komai menene shi, duka kwankwasiya ta wuce mata kare shi, duka ba za a gani ba. Waɗansu da yawa ba ma a wannan lokacin ba, a baya can da suka ban mu kanmu gani muke yi kamar dakin zai faɗo ya rufe kowa. An kai matsayin da wasu saboda sabo suna nan muna tare da su duk zaben duniya sai mun fadi, amma kuma sabo ya sa muna son su, amma da suka yi shawarar su ban mu, daga nan muka fara cin zaɓe ƙananan hukumomi. Kuma hanyar nan ta Bichin ma ga alama mun gani yadda mutane masu daraja suke ta tahowa, matasa waɗanda suke masu sana'a. Shi sa mun gan ku sai mu ce da ku sai mai sana'a. Tunda Bichi ta riga ta gane duk wani yama da mutum zai yi, duk wani haramun da mutum zai je ya ɗebo, duk wani haram da kashe budget da lalata tattalin arziki da jawo mutane waɗanda suke za su kawo mana rashin tsaro, wannan na tabbata mutumin kirki ba zai zaɓe su. Kuma ina so in yi wa mutanen Bichi jaji, musamman na waɗannan mutane da aka gaya min yanzu nake ji cewa suna can a hannun wannan 'yan ta'adda a irin wannan lokaci na damuna a cikin daji. Ka yi tunanin daga inda muka fito wurin taro sauri muke mu shigo na, amma su suna can duk waɗannan kwanakin a hannunsu. An raba su da iyalinsu, an raba su da ɗakunan da suke kwana, an raba su da abokansu, an raba su da sana'o'insu, an gama kowa. Kuma ba in ba ma wanda abin ya shafa 'yan garin ba, ya zo ni na cikin Bichi bai ma san abin ya faru ba. An zama lalacewa. Dafan aka ce ga abu guda ɗaya ya faru a Kano, ba ma wata local government guda ɗaya, kowace local government kowa sai da. Amma yanzu an kai, yanzu lalacewa ta zama in abu ya same ka, ka shiga haɗari, waye ya damu, 'yan uwanka, matanka, abokanka, 'yan mutane 'yan kaɗan, amma hukuma suna nan suna cire su. Wannan shi sa muke cewa duk yadda za a yi mu haɗu da ku a kawo canji a ƙasa. Wannan yanayin da ake tafiya ba alheri ba ne. Wannan tafiyar da ake yin aka batta haka, kusan kowa Allah ya sauke sai ya je ya fada a cikin wannan tashin hankali da ke fama. Saboda haka jikina ya karfi yanzu, ganin waɗannan matasa, ganin hadda wanda ake biya albashi, jin waɗanda ma ake biya albashi manya-manyan kuɗaɗe su ma a shirye suke su taho cikin wannan tafiya. To ku gaya musu cewar ina sauraron su, kuma ku gaya musu cewa